Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu yi bayani ne akan acidic oxide kamar yadda 'yan uwa ɗalibai suka buƙata, cewa sun ga mun yi bayanin acid amma ba su ji mun taɓo acidic oxide ba. To wato acidic oxide kamar yadda muka sani dai oxide ne na non-metals, wato oxygen ne yake haɗuwa da ɗaya daga cikin non-metal, idan suka haɗu sai su bada abin da ake kira acidic oxide. Su acidic oxide karan kansu ba acid ba ne, mu san wannan. Su they are not acid ba ne, mun gane ko? Amma suna haifar da acid idan suka haɗu da ruwa. Mun gane su precursors ne na samar na acid, wato duk lokacin suka haɗu da ruwa suna samar da acid, shi yasa ake kiran su acid anhydride. Mun gane ko? Misali ga su nan muna da carbon 4 oxide, sulfur 6 oxide, dinitrogen pentaoxide, dichloroheptaoxide. So kun ga waɗannan duka oxide ne na non-metal, carbon, sulfur, nitrogen, chlorine. Mun gane ko? Duk lokacin haka ɗinsu su ba acid ba ne. Amma me yasa ake kiransu acidic oxide? Saboda idan suka haɗu da ruwa suna haifar da acid. Misali, kun ga carbon 4 oxide yana haɗuwa da ruwa sai ya haifar da carbonic acid ko? Yawwa, carbonate 4 acid. Kun gan shi nan. Shi kuma sulfur 6 oxide yana haɗuwa da ruwa sai ya haifar da sulfuric acid, wanda muke cewa sulfur 6 acid ko? Yawwa. Da nitrogen pentaoxide yana haɗuwa da ruwa ya haifar da nitric acid, sannan kuma dichloroheptaoxide yana haɗuwa da ruwa ya haifar da chloric acid. To kun ga su a karan kansu ba acid ba ne, amma idan suka haɗu da ruwa shi yasa suke bada acid. Mun gane ko? To shi yasa ake kiransu acid anhydride, ma'ana acid waɗanda ba su da ruwa, ba su iya haifar da hydrogen ion. Mun gane ko? Yawwa. To amma da sun haɗu da ruwa, wannan haɗuwan da suka yi da hydrogen na ruwa shi zai sa su haifar da waɗannan acid ɗin. To da fatan an fa'idantu, saboda haka a taya mu yaɗawa saboda 'yan uwa ɗalibai su amfana. Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.